karanta. Akwai miliyoyin halittun Ubangiji waɗanda ba su da aljihu, ba asusun ajiya a gida ko a banki, amma ba su daina cin arziki ba. Kwantar da hankalinka, arzikinka yana nan ba zai wuce ba. Nemi halaliya don baka wuce arzikinka. Saurin nema baya kawo samu. Yana da kyau ka damu da damuwar dan uwanka. Abin da yafi wannan shine ka taimaka masa don ya fita damuwa. Kurma yana son ya ji muryar jama'a. Makaho yana so ya gansu. Bebe yana so ya yi magana da su. Duk Allah ya hada maka waɗannan a cikin ji da gani da harshe. Ka gode mani ni'imomin Allah. Idan kana cikin damuwa, ka jira samun sauki daga wurin Allah. Wannan jiran da kake yi ibada ne domin kyautata zato ne ga Allah. Wanda ya kyautata ma Allah zato kuwa lalle ne Allah zai ishe shi. Babban mabudin alheri shine istighfari. Idan ka yawaita yin shi, matsalolinka za su kau, damuwarka za ta gushe, sauki daga Ubangiji zai zo maka. Mm-hmm.